Misali, Cameroun, beaucoup da su Niger, Ukraine, garu kande da ake tashi hankali duka ko akai kujita ko wani abu da yake na tashi hankali to don shi roƙon Allah kamar sunan Allah da mai shi zai karanta iya iya ya karanta kowa yayi kamar kan nan yin nan inda iyayen niyya da iyalin shi duka ya karanta amma an ya bar kowa ya karanta dai bayan daya yafi don saboda in ka duba garu ka dai wa ana tashi kamar zamani tashi hankali muke ko ina duniya ya kama da wuta ga Russia ga Ukraine ga Gabon ga ya sunan shi Niger ga ya sunan su ga Libya ga Morocco da earthquake duka da ko ina duka da ambaliyar ruwa in abu ka gan na tashi hankali ne to abun da zaka yi kenan in kuma ka gan yaji ni musamman ana yi ko garin nan akwai tension maka san inda zaka yi ba sai ka rika wuka haka in ka rika wuka sai ka samu masallaci masallaci wanda ake sallah shi kana zagayen masallacin nan ka rika shi hakan nan kana zagaya kamar kana tawafi kamar kana tawafi in ka rika wukan nan shi ka samu roba kamar haka roba kamar haka roba ka sa bakin wukan nan ka samu wani raga ka sa in ka caka jikinka ko ka caka wani abu bai ma komai to ka yi haka nan raga wanga abun gan guguwa kenan an san guguwa iska da yake tashi da yawa ya tashi tashi da peppers ya tashi da kara da abubuwa duka guguwa kenan da shi ake sai ka samu ka sa nan ga ka sa nan ga ka samu wani raga ko wani abu ka daure bakin wukan nan an yanka dabba bai shiga an sare mutum bai komi wato Allah ka sare ni kaman kan nan nayi abun ganga kenan in kuma baka samu abun gan guguwa ba ka iya ka samu roba ko wani abun gan da yake ko wani kyallen da ba amfani da shi kai amma in ka samu guguwa ya fi wato tashin hankalin da ake yi ko bala'in da ake kaman guguwa kan da ya tashi kaman in ka kama guguwa kaman ka kama bala'in kenan to ga abun da zaka karanta ko abun da zaka karanta amma in kana turai ne turai wani lokaci ba iskokin bai tashi balle ka samu guguwa don shi in kana turai ne za ka ka samu wani itace ko ka samu wani kyalle ko raga ko wani abu sai ka gama bakin abun ga kan da za ka yi dai abu bai iya soke ka sai ka yi to in ka yi sai ka samu masallaci kana zagayen masallacin da sassafe ko cikin dare kana zagayen masallacin nan da salati annabi sallallahu alaihi wasallam zaka fara Allahumma salli ala Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad su 15 ka zagaye masallacin su 15 da Allahumma salli ala Muhammad wa sallim in ka kashe ka karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un su 19 11 abunga Allahumma salli ala Muhammad wa sallim 11 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kana karantawa kana zagayen masallacin so 11 so 19 bayan ka kare kai rika wuka haka kaman kan na rika kana yawo kana yi wato abinda Allah ka kiyaye kaman asara wuka karfe bindiga wani ni bom duka abinda kake nuna ma Allah ke dan shi in ka kare bayan na lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ka karanta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shin nan kuma ka karanta shi so 47 in ka kare shi ka karanta ya hafiz ka karanta ismullahi hafiz ya hafiz ya hakim ya muhit ya hafiz ya hakim ya muhit ka karanta wadannan suna uku ga ka karanta su 12 ka kare kuma in kuma ba masallaci kusa shi ka samu itace kana zagaye itacin in ma ka samu itace yayi kusa itacin da ke unguwa ka samu itace kana zagayawa kana karanta abinda nace ka karanta wani in ka kare ka iya ka ba yaran ka su ma su karanta ko ka ba sauran iyalin ka in kuma baka iyawa in tashi hankali na kai dai kai kadai kai niyya da family ka in Allah ya da Allah zai kiyaye ka sai cikin dare in ka kare wannan in ka je cikin dare sai ku ta karanta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ku karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 111 kowanne ku ya karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 111 ya hafiz ya hakim ya muhid cikin dare ku karanta 7
kowane bala'i za a yi Allah ya da Allah zai kai kullun kuma wo in dai ba a bari ba kullun ka tai kullun ka tashi ka tai ka samu itace kana zagaya kana karantawa ko ka samu masallaci kana zagaya kana kewaya kana karantawa kamar kan da ake abun ga wato tawafi kama amma da niyan tawafi amma ba da niyan kana bautan itace ba ko ba da niyan kana bautan masallacin gari ko kana gaba shi da kama ba falyabdu rabbazil bait rabbazil bait ne kama shine araji idan shi abun da za a tayi kenan kowane lokacin akwai tashi hankali ko ba tashi hankali ma kai dai ka tayi in kana yi amma in ka samu wan ko in kika samu wan wato roba wanda guguwa ya tada shi ko abun ga don shi ya kamata kowane lokaci aka yi guguwa ka shiga ka samu sannan wannan abu ya zo don shi yawancin kasashe da muka duba yanzu haka kasashen duniya kamar guda 48 ake tashi hankali 48 ake tashi hankali 48 to don shi kana zo ne mu dukan ga muna zo ne bisa kan tamin bambu don shi Allah ya kiyaye iko wasu mun na kira su batun Niger da sauransu su kiyaye don shi duk wanda ke Niger yayi kokari ya samu abu ya bi abin da yake yi.